koma gona. Mu daina yin magana a bisa son zuciya. Baba sarkin noma ya ce mu rike gona. Ya fahimci mun fiye son yin sharholiya. Baba sarkin noma ya ce mu kama noma. Allah ƙara nisan kwana baba nomo. Yau za ku ga hannuna da wasiƙa. Sakon baba Buhari ne na zo in mika. Ku dakata ku ji me wasikar ta ɗauka, a birni kake ko ƙauye wannan abu ya shafe ka. Da farko lafiyan baba Buhari ya ce jikinsa sake ya ƙara kwari. Masoyansa da fatan duk za ku ji daɗi, makiyansa ya ce in kun fasa tona mai asiri. Baba ya ce a koma gona. Baba ya ce mu ringa noma, kullum mu kasance masu tsorata fama, a ƙara dagiya cikin dare da rana. Cikin wasikar baba ya ɗanyi azanci, abinda ya sa aikin raya ƙasa ya karanci. Matasa baba ya ce mun fiye lalaci, mata ku zauna a gida wannan ne yanci. An ɗanci lokaci a jinyar Yusuf, Masisi ya ta haɗiye kuɗi a ofis. An aura ma Yusuf 'yar gidan sarauta, sannan baba ya yi yawan bin ƙasashe don kubuta. Ba a samun wadataccen mai inji baba, darajar man a kasuwa ta karya inji baba. Baba ya ce bai yi bai gyale masu zamba, ku faɗa matsalar ku wacce ya sani bai kula ba. A shekara 8 da baba ya yi na mulki, an samu nasarar yi maku titi, tsaro ya samu kowanne gida na girki, daraja ta hau musamman ta garin kwaki. Yan makaranta ai karatu don ana so, amma babu gurbin da gwamnati za ta baku aiki. An samu nasarar koya jure yunwa da daina abinci mai nama har gidan masu fawa. Baba ya ce mun fiye son yin sharholiya, muna magana ba tunani da son zuciya. Da mu kullum baba yake kwana ya tashi, saboda jin daɗin mu ya cicciyo bashi. Ya magance matsala a sashi da sashi, Najeriya san ba ta bin shi da bashi. A ƙarshe baba na ma kowa fatan arziki, da sa ran kowa zai